To alhamdulillah jama'a muna godiya. Muna jin kiraye na wanda suke kiran mu suna cewa rarara muna godiya, Kamilu ko kuma muna godiya a tura mana account number mutum. Kuma muna turawa. Kuma ya kamata jama'a waɗanda suka fahimci magana da ko kuma wanda suka tsira suka fahimtar da waɗanda ba su ji ba. Saboda ɗan jarida in zai gayyace ka cikin page shi ko cikin labaran shi yana ɗaukar abin da zai ja mutane ne. Wasu suna cewa rarara da Kamilu koko sun ce koko rara ya ce ya daina waka Buhari. Wasu suna cewa rara ya ce ba zai yi waka ba sai talaka sun biya shi. To abin ba haka ya zo ba. Amma na ce waɗanda suke propaganda suna cewa farin jinin Buhari ya dishe ko kuma yanzu talaka ba ta da Buhari. Muna so mu nuna musu ƙarya suke yi. Sai na ce zan fito da abubuwan Buhari saboda wannan din ma to talakawan ne za su biya dan a tabbatar talaka suna tare shugaban ƙasar. In talakawan nan sun gamsu wayancan mutanen sun gamsu wayannan mutanen da suke propaganda ƙarya suke yi. Wanda sun yarda zuciyar Buhari yana nan akan bakan shi na gyara ƙasar nan kuma yana so ya taimaki 'yan ƙasar nan to su za su ba da naira 1,000 shi ne na faɗi account number. Wannan account number shine na ake cewa 10164221 sai kuma 03. Zan maimaita shine 10164221 sai kuma 03. A cikin wannan account za a sa kuma shine Zenith Bank ne kuma za ka ga rarara multimedia company saboda guje ma raɗe-raɗi ko kuma bin labari na ƙarya ya kace ku rika bin express saboda su a nan aka firar nan kuma ya kace ko kuma ku rika neman Arewa Radio suna muku bayani ko kuma Rahama ko ka gane da su aka firar nan su sun ji sahihin abin da muka yi a cikin abin nan kuma firar tana gurin su in kun bi shafin su za ku ga da kun bi express za ku ga shafin duk firar gaba ɗaya abin da aka faɗa da abin da ya kawo maganar za a yi waka da kuma ya kace maganar talakawa masu bada kuɗin don a gurin an bubbuga waya tun kan mu bar gurin abin aka fara tura kuɗin wannan wakar za a yi. Na gode sai na ji ku muna mu kwafatan alkai.